Wato Asabe, idan na zauna kan kujerar tuƙin mota, na samu na dafe sitiyari, ne masa riƙon ajali, sai ni sati ina tuƙi ba tare da na ƙibta ido ko na ji bacci ba. Sati ba? Rana haka zan ga dare. Kai ma to sati ba. Wato Asabe, Ina jin ka. ina ƙara gaya miki, duk mutumin da ya zama shugaban ƙasa na Najeriya, babu wanda ban tuƙa shi ba. Ni na tuƙa shi. Tun daga kan Sardauna, abin da ita ho kan Yakubu Gawan, ya mirgino ita ho kan Shagari, ya mirgino ya taho kan General Murtala Ramatu Muhammad, zuwa kan Babangida, General Babangida, zuwa kan Olusegun Obasanjo. Kai ran da 'yar aduwa irin su ranar ne ritaya. Gaskiya ne ma to dan rage dai amma ka dan rage ta dan rage. Ba magana rage sai dai duk idan ci haka yake. Ka ce da ban mutum nake tare. A'a. Aiki faɗa da kyau ki ƙara. Ban san ki gaskiya kika faɗa ba ƙarya ciki. Ina ƙara masu Ya. yawa. Kana buƙatar. Ƙwarai kuwa. Ce yau zan sha kuɗi kenan. Ƙwarai kuwa.